Jiwane. Adam Ezango, zaben 2023 ya to. Me gwamnati take tallafa al'ummarta da shi? Ana ta zubar da jini. Me hakan yake nuni? To alama ce ta tashin alkiyama. I promise Nigeria my country. Musa mai sana'a, an ce mun kawo ka ce. Haka ne. Na zama tsabagiyar kan hanya. Tafke babba. Wai kai me yake damun ka ne? Wallahi tallahi kafin Allah ne ni ba yadda za a yi da Naji dakata da. Suwaye suke takura maka? Kuma bari in gaya maka yadda ba ku banni na zauna lafiya ba. Na yi bacci da idanuna guda biyu. To haka gaba ɗayan ku idanunku guda hudu ba za ku taɓa zama lafiya ba. Wani irin masifa ce wannan? Oke, to na fahimta hikina. Na ji an ce daga ƙarshe ka koma malami. Aljani ɗaya sai ya zashi garin nan. Oke, abinda huku ya kenan? Kwarai kuwa, ni zan gaya ma. Dakata ban zo kanka ba. Ni na san me nake yi. Na ji an ce 'yan siyasa suna zuwa gunka, me kake yi musu? Wata arango! Wata zankai! Oke, abinda kake yi musu kenan, sai na tona maka asiri. Wannan fashi ya jefa mu a cikin masifa da bala'i. Tsaya da Allah. Kaga ba ruwa na ba ya tona ma asiri ba. Ubanka ko shine alƙalin alƙalai wallahi tallahi. Kaka ƙara zagi na. Yan banza. Na gode wa Allah. To na ji. Wani ya ce mata suna zuwa, me kake gaya musu? Za ki batta takwan? Ana magana za a taimaka miki kina zara ido ya na kwantsaka? To wanne irin addu'a kake musu? Kuttihi garzihi basaru. Oke, abin da nake yi musu kenan. Me haka? Bushi ne. To maganin me? Sakara hawuya. Ɗan wasan fina-finan Hausa suna zuwa gunka don ka taimaka musu, amma sai na ga kamar kana korar su. Yan banza yan iska. To akan me? Ku ta tona wa kanku asiri? Kowa rigima ku ta aibata kanku. Idan kuma suka dawo fa? A rantse da Allah sai na yi wa mutum asiri. Yan banza. To babu ruwana bari mu fece.